ci durin uwarka bana, zan ci durin uwarka bana. Me na ce zan ci durin uwarka ta wajen gerin bana ka fita a sabgata don tselan uwarka. To jama'a kun dai ji wannan kaɗan daga cikin irin zage-zage da wannan baiwar Allah take yi kenan. To amma ban sani ba ko ta san da cewa idan ka fito ka zagi iyayen wani iyayenka ka zaga. Sannan kuma ni wannan baiwar Allah ma tausayinta nake ji fa. Wallahi tallahi tausayinta nake ji. Saboda a ƙasar Hausa ban taɓa ganin mace da tsiraicinta ya fito naga bidiyon ta tsirara wanda yake yawo a duniya wanda ta ɓata wa Hausawa suna irin ta ba. A ƙa'ida sarkin musulmai na Sokoto Sultan wallahi ya kamata ka ɗau mataki akan wannan baiwar Allah ko ku kama ta, saboda ni bana tunanin tana da hankali. Don duk mace mai hankali ba zai yiwu a mata bidiyo tsirara yadda muka gani. Kai ina da Allah ku dan saurara ka dan ku ji. In ma bulufin nake nayi sana'a ce dan uban uwarka. To kun ji ko? So saboda haka ni magana ta anan shine wannan baiwar Allah na farko a fara duba kwakwalwarta. Ɗaya kenan. Na biyu kuma duk abinda yanzu da Allah jama'a in ba ma rashin kunya ba, ke da kika yi bidiyo tsirara ko blue film ne ko menene dai gashi nan dai babu irin kazantar da babu. Ni yanzu daga shekaran jiya zuwa jiya da kika yi bidiyo a kaina kika zazzage ni, kin san cewa an tura mun bidiyoyinki sun fi guda 10 bidiyoyinki irin ana ta tura mun wannan yarinyar kare na kula ta kaza yanzu dan Allah inda zan biye miki kawai sai na kafe bidiyoyinki gashi nan. To amma me ya riba ta idan nayi haka? Na farko na taba addinin musulunci tunda musulma ce ke. Na biyu idan nayi haka na taba al'adunmu na Hausa, mu yan arewa abun kunya ne a gare mu. Kin fahimci abin da nake nufi? So na uku kuma ni a shekaru na dinnan I was 40 something sai na biye miki? A'a wallahi, amma gwagwarmaya ba za a daina ba. Kin gane? Faɗin gaskiya ba za mu taɓa daina ba. Akwai wani yaro wanda ƙanina ne kuma abokina ne a nan Na'ibawa, mun zauna shekara 13. Za ku san shi Aljan, yana social media. Ya kira ni yana cewa zai yi posting na bidiyon da shi da akwai wani zango shi ma. Za su yi posting na bidiyon ki, an tura musu bidiyon ki nace a'a. Kar ku kuskura ku yi posting na bidiyon ta tsarara. Na me? Waɗanda suka gani a baya sun gani, mu biye mata zamu yi. Ta yi ta haushinta ta zage-zagenta, wannan ya rage nata. Ita yanzu frustration ne yake damun ta yi. Yanzu babban aiki da yake gaban ki ma ki auru. Shine fa yanzu babban matsala da kike fuskanta yanzu shine ki auru. Idan kika auru to wannan alhamdulillah za mu yi wa Allah godiya cewa wata katuwar annoba ta bar ƙasar Hausa. Shine, amma rashin kunya ke zage-zage, mace namiji ma da yake zage-zage ya aka kare da shi balle mace. Ku ci gaba da bibiya ta, insha Allah akwai bidiyo da zan sake jefawa na wannan karuwar.